Yaya sunanka? Sunana Bala. A wace unguwa kake? A Makasa nake. Waye mahaifinka? Malam wa ka taba. Malam wa? Malam wa ka taba. Dan sa na cikin sa. Billahi la ilaha illa huwa. Duk mutumin da ya ci min wannan amanar wallahi billahi la ilaha illa huwa rantsuwa ta dan musulmi kenan. Duk mutumin da ya wulakanta min yaran nan har gida a zo mun da dan sanda a kama shi a samar wannan abu a hannunsa to wallahi sai dai a mutu. Da fatan kayi min zane na. Ina na goge tanki. Ba a waya kika tura min ba? To tun a ranar ma ni na goge shi. Ka goge? To me zan yi da shi? Shi kadai ne da ni fa akan me zaka goge min hotona? Zan tsaya ina kallon ki ne? Aikin banza aikin wofi. A haka zaka kare ba zaka taba ci gaba ba. Amma na yi miki uzuri da yiwuwar ke yar mahaukata ce. Ha, kai me haka? To idan ka ƙara kiran wannan namba sai na ci maka mutunci. Banza shashasha ba gidaje. Matan nan barkanta ta bada namba ta ce in ka zo ka kira ta. Ni ma ta kirawo ni, amma ni ma ta rama abin da kai wa mahaifiyarta. Amma baba wannan yare sai na ci mata mutunci. Kai? To wallahi ba zan kyale shi ba mama ba ni wayar. To me zaki masa? Igiyar so labari ne na soyayya, labari ne na ban al'ajabi, labari ne na ban dariya, wani lokacin ma har da ban haushi. Igiyar so. Ko da wannan yare ta karkin ka da Allah ka daga. Wallahi sai na daga. To ba iyaye na ka zaga ba, naka ka zaga. Kuma wallahi idan ka ƙara kiran wannan layi sai na ci maka mutunci hukuma ce za ta raba ni da kai. Banza kawai jaki. To Allah sa dai mama ta aure bace. To sai me zai faru? Hakan yana nuna hakin ƙara kiransa kenan ko? A'a ba nan basa bace. Saboda haka yanzu ka ƙara kiranta. Wallahi ba yarinyar nan za ta raina ni. To umarnin kanka zaka bi ko umarni na zaka bi? Igiyar so labari ne na masoya guda biyu tsakanin mace da namiji inda allura take kokarin tono garma to sai dai ba a san inda gizo ke tsakar ba ta ina ta fara ta ina za a kare. Igiyar so. To amma me yasa baka neme ni da wannan matsalar ba? Ai ka san ina tare da masu faɗa aji a ƙasar nan. Ai kowa zai iya faɗin haka saboda abu ne wanda yake a bayyane. Kuma zan tabbatarwa da mutane maganar da nake faɗa gaskiya ce. Igiyar so. Wallahi ta yi bacci. Jimana. Kin ce min idan har na bar layin nan a cikina zuwa kwana 7 ba zan ƙara mafarki da masoyina ba kuma ba zan ƙara jin bugun zuciyata ba. Yau kwana 2 kacal. Kin ga wannan? Duk waɗannan abubuwan a cikin mafarki na ya bani su. Haka ne, Sakina ta gaya min kina bacci. Wannan abin da yake faruwa gaskiya ne ko kuma haɗin baki? A zahiri shine gaskiya. To amma me yasa ka zaɓi abin da yake a mafarki? Ka kyale wanda yake a zahiri. Ke me haka? Lafiya? Ban gaya miki ba, mafarki na ya zo. Da gaske? Ko dai wasa kike mu? Da gaske mana. To kin faɗa mishi kina san shi? How I wish zan iya faɗa masa ina son sa. To fa da matsala, ba zai yiwu a ce ki zauna kina zancen abokin saurayin ki ba. To yanzu hankali na ya kwanta. Share hawayenki. Ni kuma na miki alƙawari. Stop. Kina mu shiga daga ciki mana. Tsoron me kake ji? Me isa shekaru kullun yana karuwa maka amma tunanin ka yana koma baya. What? Sleep nake so. Shi nake so. You are very stupid. Baki tafasa ba ki kone ba. Za ki akwai rana da zan gani wannan faɗan rana irin wannan. Hakuri shine mafi aka. Fahimci me kake nufi. Na san abin da yake yawa cikin zuciyarka. Shi yasa na zo domin in maka bayani saboda ka fahimci yadda abin yake. Babu abin da zaka ga mu yanzu fahimci ka ga hakuri da mutum. Me yasa ba za ka bari in fahimta da kai ba? Ga mutane ne. Najib ba zan fita ba. Wallahi sai ka saurare ni. Wannan yana daga cikin kaddararsa lokacin sanyi. Sati mai zuwa a cikin shirin sirrin kyau.
Kai ba wani gamo, wani irin gamo? Zan ganta. Dan Allah, dan annabi kai haƙuri ka zo ni a yanda nake. Wallahi Safwan ina son ka. Safwan da billahi allazi la ilaha illa huwa azumi ki fita daga idona. Iska tana wahalshe da mai kayan kara. Wai wani munafikin ne ma ya je gunso ya zo ya fesar miki. Ai ko idan maganar nan ta tabbata na rantse da girman Allah za a yi ruwan bala'i a garin nan. Gami da kwasar yan kallo a cikin daɗin kowa. Ashe duk kangarar taki da iya shegen naki ashe biki kai kololuwa ba. To ki kiyaye na ta'ala mai tirakar yasin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nasiru me ke faruwa ne? Ba a iya yin soyayya da tsoro. So na gaskiya ba a binne shi. Na gaji da tarsasawa zuciya ta binka. Kin taba gana da wata mace a makarantar nan? Duk da dai na san da cewa dai ba mu saba sosai ba, amma na san baki taba gani ba. Kai ba na asara. Ba ni da budurwa. Dan taka ta kare sai mu ga yadda za ka yi kafar da kanka. Za kuwa ka sha mamaki. Kai za ka sha mamaki. Ni magiya wallahi tallahi ƙara tunzura ni take. In kina magiyan ma raina ƙara ɓaci. Dole ne sai mun kashe su. Dai muna so mu zauna lafiya. Kana nufin yana nufin a kashe su kawai. Ka bullo mana da wata hanyar mana. Wato Hajiya, saboda nan abin da za a yi sai dai a nemi su ɗan kwanmu. Allah wallahi. Ke Sabura. Hajiya, sannu. Ke da kike kici kina aikin abinci me ya kawo ki nan wurin? A daman wajen taska na zo. Kamayya. Ai shi ne yake wuce min gaba wajen soyayyar mu da indiye. Ba wani nan. Wallahi sai na faɗa. Shi ne na bashi kuɗi. Na ce je iyo mini belin indiye. Shi ne ya ansa zai je yau. Kuɗi kika bashi? Muna binci kala-kala a gidan nan da wanne zan ji? Ajiya, dama ke ma ba kya son tarayya ta da indiya ne? To ai bari ka ji, ai wai zamani ne zuwa dinga faɗar wannan. Da girman ka ce maka baby. Ko su ce mai optimizing. Ayya. Zamani ne ai. Da girman mutum a ce mashi baby. Da alama bai san ko ni wace ce ba ko? Ina zaton haka, ranke daɗe. Ina da wanda suka fi ka komai kuma duka min suke kai waye da ba za ka duka min ba. Wannan ba shine abin da aka dauke ni nayi ba. Magana za ka gaya min? Gaskiya ta na gaya miki. Ina so ka sani idan na kore ka daga wannan ma'aikatar babu wanda ya isa ya dawo da kai. Sai aka ce miki kuma dole sai anan zan ci abinci ko? To ko za ta iya korar ka? Aiki fa na zo nan gurin ba mola ba. Tana jin izza, tana jin isa, tana jin girma na mulki da ƙasaita. Ta kai ta isa a kalle ta ko don kyanta da surarta. Izzar so. Duk wani abu da zai fita in dai na kuɗi ne to sai na ga sa hannu. A dukiyar tawa ma sai ka nuna min gadara? Ranke ya daɗe ke haƙuri yayi kuskure. Ni ban yi kuskure ba. Kuma kuɗi za su fita ko da sa hannu ko ba sa hannu a lokacin da nake so. Tana da izzar kuɗi, tana da izzar mulki, sai dai kash ta tsinduma ta fada wani babban tafki da take buƙatar ɗauki. Izzar so. Kai, waye ya ɗauke ka aiki a ma'aikatar nan? Ni fa ɗaukan shi nake ma gaba ɗaya bai waye ba. A ji a ɗauki sunan shi a kai wa MD ya binciko fayil ɗinsa ya soke shi ya bar min kamfani na. To sai me? Ku ne kuke tsoron talauci? Ni ba na tsoron wani talauci. Kuma duk wanda Allah zai azarta shi. Da arziki da rashin arziki duk na Ubangiji ne. Izzar so ya samu shiryawa da kafitaccen jarumi kuma mashiryin shirin fina-finai kamar su Bani Baki da kuma Olo Lawal Ahmad jarumi mai tashe. Karwacin tsaraici na ya fita har mutane su gane fuskana. Ko kusa ko alama za mu goge fuskarki. Me haka? Soyayya ce. Haka ake soyayya? Babu wanda yake ganin mu
Allah da mala'ikunsa suna kallon mu. Sai ya tozarta kuma sai na walakanta shi. Shine mutum mafi muni a idona. Wallahi ba zan girma mata ba. Izzar so ya samu ba da umarni ga gawurtacce masani wanda ya san makamar aiki. Ya naga alluran kanana. Haka suke. Ni na ɗauka zan gansu manya kamar irin allura da ake wa doki. Allah ranka daɗe tun ɗazu da na zo ban same shi ba kuma na kira wayarsa tun ɗazu ta ki shiga. To ni tun jiya ban same shi a waya. Tun da malam ya kwanta rashin lafiya shikenan muka shiga uku. Sai abin da aka ga dama kawai ake yi mana. Kun fifita ƙananan ma'aikata a kanmu. Abba John kawai mu ta flying mu ta kashe su. Da dama ba amfanin su kenan. Yes.